yanzu kuma ga wakilin dan Hausa Maharas Tasu'u dauke da karin maganar mu na yau. Bahari abin sha'awa al'adun yau kasar Hausa. Karin maganar tamu ta yau ban sa aka ba, haka ta sa muka fita muka zanta da 'yan Hausa don samun karashen wannan karin maganar. Ga yadda zantawa tamu ta kasance da su. A matsayinka na malam Bahaushe zaka za su suna wani karin magana ban sa aka ba. To wannan karin magana dai akan cewa ban sa aka ba kamar mutum a ce barawan tagiya. Iya fahimta ta ba? Ba in ji barawan tagiya. Fahimta kake nan? Shikenan. Bahaushe yakan cewa ban sa aka ba in ji barawan Sa aka ba. Ban san kalma ba gaskiya. A matsayinka na malam Bahaushe zaka ji malam Bahaushe yana cewa ban sa aka ba. Amsa muke so ka ba. Ban sa aka ba ya zama sauke gyara kayan ka bai zama sauke mu raba ba ko ba haka ba. Fahimta kake nan? To masu sauraro, ma'anar wannan karin magana ta mu ta yau ban sa aka ba in ji barawon tagiya. Mutum na iya yin amfani da wannan Hausa a dunkule idan bai sa rai da samun wani abu ba wanda ya tabbatar ya fi karfinsa. Maharas Tasu'u Rumfa Shashirgi. Asali da tuce a ko'ina an san kasar. An gaishe ka wakilin dan Hausa yanzu